Al'ummar adawa su ne al'ummar mutanen annabi hudu alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ambace su a cikin alkur'ani da cewa bai taɓa yin wata halitta kamar su ba, inda Allah yake cewa alam tara kaifa bi'ad iram zatil imad allati lam yakhlaq mithlaha fil bilad. Wannan al'umma Allah ya halicce su da girman jiki da kuma ni'imomi masu tarin yawa da kuma lokaci da dukkanin hikimomi na dabaru. Saboda haka a yau za mu gabatar muku da tarihin annabi Hud alaihi salatu wassalam. Shi da annabi Hud alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawan farko bayan da Allah ya sako da annabi Adam alaihi salatu wassalam duniya, da shi da ummuna Hawwa'u suka shekara kamar kimanin 1000 suna hayayyafan bil'adama. Sannan daga bayan shuɗewarsu aka sami babban annabi Idris da annabi Nuhu, to sannan annabi wanda ya kasance ya biyo bayan waɗannan annabawa uku, to annabi na hudu wanda ya zo da babban sako shine annabi Hudu alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya keɓanci al'ummarsa da wasu irin baiwa wanda Allah yake ambatarsa a cikin suratul fajr al-Qur'ani, inda yace alam tara kaifa bi'ad iram zatil imad. Wato wannan mutane aka halice su a wani gari wanda ake kiran shi Iram. A Iram sun kasance masu fasahar gine-gine, irin fasahar da take tashi a wannan zamani. Sai kasance saboda girman jikinsu da kuma irin baiwar da Allah ya musu ta halitta ta jikinsu, ba taɓa yin al'ummatai irinsu ba, wanda Allah ya ce allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad. Ba taɓa yin wasu halitta masu girman jiki, masu karfin jiki, wanda a cikinsu babu siriri, babu lukuti, babu za ka gansu markaye manya-manya, kai matansu ma kawai in ka gani sun kan sun ishe ka ga isharar cewa lalle wannan halitta daban ce wanda Allah ya halitta ya keɓance su da wannan nema a duniya. Sannan kuma suna da yalwar lokaci, sannan ga fasaha, ga basira, ga tarin mayaka, sannan kuma idan suka samu waje suka rarake duwatsu da kuma fasaha da Allah ya musu da irin abubuwan da suke kerawa daga tama na karafa da Allah ya zuba musu a lokacin, suke rarakewa, suke yin gine-gine wanda a yanzu sai an sa katafiloli da wasu abubuwa na kere-keren zamani za a iya irin wannan kira, to amma su da hannayensu suke yin wannan kira. Sannan kuma ba sa gajiya, ba yunwa ba ta musu tasiri, gajiya ba ta musu tasiri, kuma suna da tsawon lokaci, suna da tsawon zamani. Ganin irin wannan ni'ima da suke tare da ita, sai suka rika fassara cewa gumakan da suke bautawa su ne suka ba su wannan ni'ima, domin sun kasance al'ummar farko da suka fara ƙawata wajen bautar gumaka. Suna bautawa ainihin mutane wanda suke jarumai daga cikinsu wanda suka shuɗe, suke sassaka gumakansu suna bauta musu. To a haka Allah ya tashi annabi Hud alaihi salatu wassalam daga cikinsu. Shi kuma kowane annabi ne cikin al'ummarsa, kada ka zaci wai karami ne ko kuma wani a al'umma ce daban. Kowane annabi in ya shigo cikin al'ummarsa, to sai Allah ya basa abin da ya linka na wannan al'ummatai nasa. Idan suna takama da girman jiki, to shi ma haka Allah zai yi shi. In suna takama da ƙarfi, to Allah sai ya linka masa ƙarfi na kimanin al'umma fiye da mutum 70 na al'ummarsa. To haka shi ma annabi Hudu alaihi salatu wassalam, Allah ya fitar da shi a cikin wani al'ummatai, ya fara kiransu zuwa ga bauta Allah shi kadai, zuwa ga kalmar tauhidi, wato Allah ashhadu an la ilaha illallah a lokacin wa anna Hudu rasulullah. Suka kiyarda da wannan kalma tashi, suka rika yi masa izgili, suna nuna cewa ya za su bauta wani abin da ba sa ganin shi, domin sunna ce ta Allah tun a farko ba a ganin Allah. Kowane lokacin da zai turo kowane annabi zai turo shi ne da sakonni da hujjoji wanda suke kallo da kuma irin ni'imar da suke tare da ita, wanda suke ganin ba shi musu ba, ya zo musu da ayoyi wanda zai rika fassara musu cewa lalle fa Allah nan da suka ce ba sa gani shine musu wannan al'amari. Amma duk da haka wannan mutane suka sa kafa suka shure ganin yadda suke, har ma yana gaya musu cewa to fa idan ba ku yi abin da Allah yake so ba na kaɗai tashi na bin Allah da tauhidi, to ku tuna fa al'umma da suka shuɗe a gabaninku, musamman al'umma annabi Nuhu, Allah ya halakar da ita da ruwan sama da ƙasa, wanda ya halaka duniyar gabaki ɗaya a lokacin. Sai suka rika masa dariya suna izgiri suna cewa to an can al'ummatai, to ba ganin mu irin ƙarfin jikinmu, in kana ganin haka ne to a zo da azabin mana. Suke ta nuna izgili da gadara da nuna takama da ƙarfin jiki da irin ni'imomin da suke ganin suna tare da su, wanda su a kirarin su gumaka ne suka ba su. Annabi Hud alaihi salatu wassalam
ya iya kokarinsa domin ya fahimtar da su fahimci cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, kuma shi ne ya halicce su, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci rana, ya halicci iska, ya halicci ruwa, sannan ya halicci dukkanin jikunan nasu da suke takama da shi na ƙarfin jiki, da kuma irin yadda Allah ya musu na yawan lokaci, da kuma lafiya, da kuma rashin gajiya, da kuma rashin tasirin yunwa a jikinsu. Don haka aka ce ba a taɓa yin halitta irinsu ba, domin kowace halitta yunwa da gajiya da kuma raunin jiki yana cin musu, amma wannan mutane Allah ya hore musu duk wannan abubuwa ba kasafai suke tasiri a tare da su ba. Duk al'umma da suka dosa in za su yaƙi da ita cikin lokaci kankani suke karya ta, domin ƙarfin jikinsu da kuma irin baiwar da Allah ya musu, ga kuma irin fasaha ta gine-gine da suke yi ta zayyane-zayyane, wanda sai yadda suka ga dama suke sarrafa karafa da kuma yadda suka ga dama suke sarrafa ƙasa da duwatsu. Annabi Hud alaihi salatu wassalam ya kira a gare su, suka ki yadda da kalmatar shahada ta wannan zamani da kuma kalmar tauhidi, bauta Allah daya. Sai Allah ya ce ya rabu da su, ya kyada su cikin shekaru 3 na ƙarshen kirin da yake musu da Allah ya kawo wa'adin a halakar da su ga baki daya. Sai ya kasance an dakatar da ya musu ruwan sama domin a musu jan kunne, saboda soyayya Allah ga bayinsa da kuma yankan hanzari ga dukkanin wani irin ganin halittar da Allah ya yi. Sai Allah ya dakatar da yin ruwan sama a gare su, ba sa ganin ruwan sama, gari ya zama ya yi zafi, sannan ciyayi sun kone, komai shukoki babu, shukoki ba wani abu da ke tasirintuwa saboda rashin ruwa. Wajen shekaru 3 sai suka fara tsanguma cewa ai abinda Annabi Hud yake yawan faɗa na aibata gumakansu, na nuna cewa ba gumakansu bane suke musu ni'ima, shine gumakan suka ji haushi suka daina musu ruwa. To ganin haka fa sai Annabi Hud ya ce ya Allah, kana jin irin kalmomin da suke jifana da shi, da kuma kaskantar da kira da nake musu zuwa gare ka, da kuma nuna juyewa kai zuwa ga taɓewa. Sai Allah ya ce yayi hijira ya bar garin, ya tattara 'yan kalilan daga cikinsu wanda suka ba da gaskiya gare shi, ya fita daga bayan gari, ya yi hijira ya ƙaurace wannan gari, domin sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala duk lokacin da zai halakar da al'umma yakan umarci annabin cikinta da al'ummatan da suka bi sakonsa ya cire su daga cikin wannan al'umma, sannan ya halakar da ita. Fitar Annabi Hudu da 'yan kwanaki kawai sai ga hadari ya haɗo a wannan gari, sai mutane aka fara kiɗa, ana murna, ana rawa ko ina, ana ganin cewa ka gani dama mun faɗa wannan surutun da ake ta mana, ana aibata gumakanmu shine suka ji haushi suka daina mana ruwa. Yanzu gashi nan da shi da tsirarin mutanen da suke goyon bayansa suka bar garin, gashi nan hadari ya taso, za a mana ruwa. Suna ta munna, wasu masu gyaran gona na yi, masu ɗauko gyaran kayayyakin aikin gona na yi, masu cin buri kala-kala na ga abin da zan shuka, ga irin abin da zan yi, bana sai na noma linkin kaza akan abin da na saba nomawa. Suna tada kwanji, suna munna. Kawai cikin dare can sai ga hadari ya taso, hadari tun yana baki kirin, hadari ya fara juyawa, hadari ya zama jajajur. Cikin dare kawai sai tsawa, sai ruwa, sai hadari. Nan da nan sai Allah ya turo iska, wato halitta mafi rauni a wannan zamani. Iska ma tun ba ta da tasirin ƙarfi, suna ganin ba a ganinta, sai Allah ya turo iska ta rika ɗiba wa annan mutane kamar karmami, kamar takarda, kamar yadda ka ga idan ana guguwa tana ɗiba takardu tana yin sama da su, haka aka rika ɗiba wa annan mutane na Adawa, dukkaninsu duk ƙarfin jikinsu, haka iska ta ɗiba su da guguwa sai sama da su, suna ihu, suna neman ceto. Duk abin da suka rika, ko bishiya suka rika da su da bishiyar sai ta gaggabe ta sama da su, ko dutse suka rika da su da dutsen, iskar nan sai ta gaggabe su sama da su, sai da suke sama ga su suna yau a sama kamar takardu. Sannan Allah ya sa iskar ta ƙara ƙarfi, ta rika juyawa, ta rika gwara su da junansu, suka rika karo da junansu, dukkanin wasu gaɓoɓin da ke jikinsu sai da suka tattare, da mai hannu da ƙafa da ciki da haƙarƙari da kawuna, duk sai da suka hufashe saboda suna bugun junansu ta sakamakon iska da suke gwara su a sama. Kwana ɗaya suna sama da wuni ɗaya, kwana 2 da wuni 2 suna sama, kwana 3 da wuni 3 suna sama, kwana 4, kwana 5, kwana 6, kwana 7 Allah ya fushi da su, ya bar iska kawai tana gauraya su a sama, sai da suka kwana 7 a sama iska tana yawo da su kamar takardu. Ba wanda yake abin, duk tun na farko ma tuni Allah ya ɗauki rayukansu, jikunansu kawai suna karo a sama kamar takardu.
kwana 7 a sama iska kawai Allah ya fushi ko kallon iska baya yi, sai a kwana na 8 cikin dare Allah ya wa iska tsawa yake ta mako su zuwa ƙasa cikin wannan duwatsu nasu, cikin wannan garuruwa nasu aka mako su, sannan ƙasa ta girgiza ta sace su suka nutse suke cikin ƙasa. Shikenan ƙarshen adawa kenan. Bayan kwanaki kaɗan annabi Hud alaihi salatu wassalam Allah ya umarce shi ya dawo ya kalli garin, ya ga yadda suka yi lebur, ya zub da hawaye ya ce ya ummati ya al'ummata kuna kallo abinda na kira ku zuwa gare shi nake gaya muku, to yanzu kun gani, kun ga alƙawarin da nake gaya muku na azaba ya cika a gare ku. Sannan ya kaɗa kai ya tafi. Aka gama da tarihin adawa ga baki ɗayansu. To wannan mutane yadda turawa suka gano kasusuwan adawa da na samudawa, to suna daga cikin mutane na annabi Hud alaihi salatu wassalam wanda Allah bai ambaci kowane irin annabi ba a duniya sai a cikin alkur'ani. Da annabi Hudu da annabi Salihu alaihi salatu wassalam su kadai ne annabawan da dukkanin sauran addinai na duniya kamar da na faɗa ba su ambace su ba a cikin littattafansu, kamar addinin Christianity, kamar addinin Hinduism na Indiyawa, kamar addinin Buddhism wanda ya fi yawa a ƙasar Asia wajen bangaren China, da dukkanin sauran addinai da suke kirari, da Judaism wanda ke tushe ne na Bani Isra'ila. Dukkaninsu duk ilimin da Allah ya ba su babu labarin annabi Hudu a cikin littattafansu, kuma babu labarin annabi Salihu alaihi salatu wassalam a cikin littattafansu. Shi dai annabi Hudu kamar yadda muka sani muka faɗa a yanzu shine wanda ya zo a cikin al'ummar Adawa. Shi kuma annabi Salihu ya zo da al'ummar Samudawa, wato jikokin Adawa, wanda bayan wucewar Adawa aka halarci kuma Samudawa, su ma suke izgili irin wannan, Allah ya halakar da su da tsawa ya rusa su gabaki daya. To wannan al'ummatai guda biyu Allah ya ce allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, ba taɓa yin halittu irin su ba a bayan ƙasa, kuma har yanzu a maimaita halittu masu girman jiki, masu yawan lafiya, masu yawan lokaci, masu rashin tasirantuwa da yunwa da gajiya irin su ba taɓa yi ba. To shine Allah yake faɗa mana lalle abinda annabi alaihi salatu wassalam Muhammad alaihi salatu wassalam ya zo da shi na alqur'ani gaskiya ne, domin alqur'ani kadai shi ya zancen su, kuma ba a tashi gano wannan magana ba kamar yadda muka faɗa a cikin clip ɗinmu na bincike sai bayan yau shekara wajen kimanin 4,000 da ɗoriya sannan aka gano cewa lalle mutanen nan da gaske ne an taɓa yin su, inda turawa suka hango su ta hanyar satellite suna binciken ƙasa suna neman ma'adanai, suka gano ƙasusuwan sun zaci manya-manyan ma'adanai ne, suka sako aka rika tonawa aka gano ƙasusuwan su, aka irin girman jikin yadda alƙur'ani ya fassara su haka aka gano su. Sannan kuma a inda aka ce an halicce su, geographical location nasu kamar yadda aka ce Iram Zatul Imad, wato wanda suke zana a cikin garin Irama, masu dogayen filoli, masu dogayen ginshikai a wajen gine su, to haka aka tarar da irin wannan wuri. Sannan aka ce wasu samudal ladina jabu sakar bilwat, da kuma samudawa masu zama a cikin kwarurruka, duwatsun da ke kwarurruka suke gine-gine a cikin su ma haka aka ganin su a cikin kwarurruka da manyan kasusuwan su. To wannan shine tarihin Adawa, mutanen annabi Hud alaihi salatu wassalam. In Allah da zuwa nan gaba za mu zo muku da wani tarihi ya zuwa nan gaba. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.